relationship da Nafisa Abdullahi a kusan shekara 3 da ta wuce, kuma muka zo muka samu problem wanda kamar ba a kanmu ake yi ba, a unguwa ma a ko'ina ma ana yi. Kana son mace, kuna soyayya, wani abu zai biya ka hakura ka koma ka fara neman wata kuma ka zo ka aure ta. So ya faru tsakanin da Nafisa Abdullahi, kuma hakan bai hana mu ci gaba da fina-finanmu, mu ci gaba da girmama juna ba cin mutunci babu komai. So haka zalika Fati Washa ta ma mun yi relationship da ita wanda kusan ce aure ya kusa, amma rayuwa yadda kake kowa yana kokari ya ga cewa ya auri wanda za su zauna lafiya, ko kuma ya auri wanda yake ganin cewa za su dace, ko kuma wasu irin dai abu wanda tsakanina da ita ko kuma da family ɗinmu ne za su iya cewa sun yadda da kaza ko ba su yadda da kaza ba. Da sammaci ya zo ni direct na yi masa text na ce wallahi ka bani kunya, na ce ina ganin cewa ina da dangi a cikin dangin sama da mutum 500, amma na haifi ɗana na farko na saka sunanka. Ai ko darajar wannan bai kamata ka ce ka turo min wannan abin wai ka kai ni kotu ba. Zagin ma ba bidiyo ba, a zagi ne guda ɗaya. Ai magana ta riga ta kare, an riga an sulhunta, na bashi hakuri. Kawai abin da nake so 'yan masana'antar su gane ko kuma duniya ta gane shine an ce mutunci madara ne, idan ya bare ba za ka iya kwashewa ba. Saboda haka ni a gurina rana mai kaman ta yau da nake interview da ku, idan wani yaron Ali zai shiga social media ya zagi uwata, ya zagi ubana, ya zagi dangina, ya faɗi duk abin da ya ga dama, ba zan kula shi ba har abada. Saboda mahaifiyata ta ce min idan wani ya ƙara zagi na ko ita ya zaga, idan na maida masa martani ba ta yafi ba. Ba kasa zama nake yi da mace ba, kamar yadda na faɗa maka ba zan iya cewa ga abin da ya haɗa ni da matata ta farko, ga abin da ya haɗa ni da matata ta biyu, ga abin da ya haɗa ni da matata ta uku ba. Amma abin da yake so su sani cewa akan yi aure, idan aka yi aure kai zama na cewa Allah yana haɗa mata mace da namiji. Amfanin da abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya ce na halicci mata domin su kasance ni'ima a gare mu maza, don mu Allah ya halicce su. Abin da na sani shine Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta wa kowane bawa abin da zai faru da shi daga farkon haihuwar shi har zuwa ranar mutuwarsa, kuma wannan kaddarar da Allah ya min ita ce tawa. Saboda ni Allah na gani, Allah ya bani komai da na roƙe shi, amma banda mace wanda nake zaman aure da su. Sannan kuma duk mutumin da, ina son gaya wa mutane wani abu cewa duk mutumin da ya kasance zai yi aure ya rabu da mace, ya ƙare ya aure ya rabu da ita, to ya kamata su gane cewa wannan mutumin ba mazinaci ba ne. Saboda ni Adamu Zango Allah ya bani duk duniya a cikin masana'antar Kannywood babu wanda mata ke so irina. Sheikh Dahir Bauchi, Kabiru Gombe, Sarkin Kano, Dangote, wai ai mai hankali bai kamata ya ɗauko su ya ce wai zai haɗa su, wai Adamu Zango ya faɗi wannan statement din kawai a haɗa shi da su ba. Dangote me ya haɗa shi da harkar entertainment? Me ya haɗa Ahmad Musa da harkar entertainment? Dan ƙwallo ne mai suna a duniya. Saboda haka ni na yi magana ne akan sana'ar da nake ciki, waƙa da kuma fim. Saboda haka idan ƙarya na yi sai ka fara daga cikin gidanku, kai ka ɗauko kamar yadda na faɗa maka, ni na da masoya wanda ma bai iya magana ba yaro, in ya kalle ni zai nuna ni. Idan wanda ya fara magana ne zai kira sunana. Akan baro gari, uwa gari, an ya fi so 100 da yara kawai dan a kawo su gurin Adamu Zango. Shekara 2 da ta wuce wani ya kira ni daga Radio Deutsche Welle ya ce min sun yi research, sun gano cewa babu wani bahaushe a
cikin masana'antar entertainment da ya fi ni suna a duniya. Zai na ce musu a ni ba zan iya dorar da wannan maganan ba saboda ba na son abin da za a yi mun ca. Sai kwanan nan aka sake yi. So amma wanda suka kira ni ai inda sun yi documenting din shi sun dora wa duniya, so ya zan matsaya ina faɗa wa duniya. So amma abin da na san cewa na kai, in har media ko kuma 'yan jarida ko kuma masu research ba su faɗa ba, me zai sa in hana in kasa fitowa in faɗa wa duniya? Amma hakan da na faɗa ai ya sa duniyan an yi research. Dan haka duk wanda suka yi research da suka ce ƙarya suke, to su fito da fact ɗinsu na cewa ga wani wanda ya fi ni ko kuma ga wata wadda ta fi ni.